A jiya sojojin Rasha wato African Corps sun fafata wuta iya wuta tsakanin su da ƙungiyar Jama'atu Nasarar Islam da ke ƙasar Mali, wanda an fafata ƙazamin yaƙi wanda ya kasance gab da gab tsakanin su, wanda wannan farmakin Russian African Corps sun kai shi ne a wani gari kusa ga Naino a cikin Mali, wanda sojojin ƙasar Rasha sun samu damar da tarwatsa wannan mafakar ta 'yan tawaye da ke ƙasar Mali. Wannan 'yan tawaye su ne ake kira Jama'atu Nasarar Islam da ke wannan yankin, wanda haɗin gwiwa ne da Azawad, ƙungiyar jihadi da ke wannan yanki. Kafin mu ci gaba, idan ka san kana jin daɗin wannan shirin namu, ka danna muna share da kuma da subscribe. Waɗannan sojoji na ƙasar Rasha su ne ake kira da African Corps, wanda a baya su ne Wagner Group teams wanda suke shigowa a ƙasashe wanda suna aiki kamar irin aikin private sojoji, wanda bayan mutuwar Wagner Group aka shirya wannan teams ɗin da ake kira da Russian African Corps, waɗanda wannan aikin su kawai suna yin shi ne wannan yankunan na Afirka, wanda suna farmaka 'yan tawayen da ke yankin Sahel waɗanda ke ikirarin jihadi. Fiye da rabin mutanen ƙasar Amerika suna so a kama Netanyahu idan ya saka kafar shi a cikin ƙasar Amerika. Sannan kaso 23 na waɗanda suka zaɓi Donald Trump sun ce su ma suna so a kama shi idan ya saka kafar shi a cikin wannan ƙasa ta Amerika. Amma Donald Trump ya yi alƙawarin cewa ba zai kama shi ba, wanda aiwa ma ya sauka a cikin ƙasar Amerika, wanda a tare suka zo a cikin Washington DC, wanda ya je ziyarar Lindsey Graham a inda yau aka yi makokin ƙarshe nashi. Sannan irin sun samu damar gina babban geothermal power plant ɗinsu na farko a yankin Savalan, wanda wannan zai iya ba da wutar da ta kai 5.4 megawatt, wadda wannan a gaba za ta iya kaiwa 250 megawatt. Wadda a baya kamfanonin Europe suka yi watsi da wannan aikin bayan ƙasar Amerika da sauran ƙasashen Europe sun saka ma ƙasar Iran takunkumai a lokacin. Amma yanzu ƙasar Iran ta tsayar da wannan aikin nata tare da amfani da ƙwararru a cikin ƙasar ta. Sannan Iran ta samu hasarar kusan 230 million cubic meters of natural gas, wanda wannan duk ya faru sanadiyar farmake-farmaken da ƙasar Amerika suke kaiwa a cikin yankunan ma'ajiyar gas ɗinsu. Sannan ƙasar Iran sun ƙare ta ƙasar Amerika cewa babu wani zama ko ta yarjejeniya da suke yi tsakanin su. Sannan ta canza tsakanin ɗan Houthi da ƙasar Saudiya. Manya-manyan super tankers na duniya suna karkata zuwa bin hanyar Egypt, wanda sun kauce ma wannan yankin na Bab al-Mandeb sanadiyar farmake-farmaken 'yan Houthis. Sannan a yau ma an farmaki Saudiya da wasu manya-manyan drone. Sannan da ƙarshe sun ce wannan hare-hare sun fito daga inda suka fito a jiya kenan. Kun san a jiya sun zargi ƙasar Iraki, wani sun ce akwai resistant group ɗin ƙasar Iran da ke wannan yankin su ne suka yi launching hare-hare har zuwa cikin ƙasar Saudiya. Sannan 'yan Houthi sun ƙara farmaka wasu babban tankan mai ta ƙasar Saudiya a wannan yankin na Bab al-Mandeb a yau. Ita kuma ƙasar China ta tattauna da 'yan Houthi domin wucewar jiragenta a wannan yankin. China gidan technology. China ta ƙirƙiro babban drone wanda zai iya awa 24 a sama yana shawagi, wanda kuma solar system ɗinsu wanda suna ƙoƙarin su ƙirƙiri artificial rana, aikin yayi nisa sosai a yau. Sannan ƙasar Rasha da ƙasar Iran suna nan suna tattaunawa game da harin da ƙasar Ukraine ta kai ga jirgin Iran a cikin yankin Caspian Sea, domin ƙasar Iran ta ga wani irin mataki ne za ta ɗauka ga ƙasar Ukraine domin kaucewa sake faruwar wannan al'amari. A tarihin yakin ƙasar Amerika, Iran ta karya musu rekod babba, wanda Iran ita ɗaya ce ƙasar da ƙasar Amerika ta kasa amfani da manya-manyan aircraft carrier ɗinta wurin yaƙarta, wanda Iran ta samu damar farmakan manya-manyan aircraft carrier ɗin Amerika waɗanda take ji da su guda biyu. Na farko ta farmaki Abraham Lincoln, wanda sai da aka jaye shi gabas tsakiya gaba ɗaya, sannan ta dawo ta farmaki USS Gerald Ford, wanda shi ma sai da aka kauce shi a wannan yankin. Idan ka ji daɗin wannan shirye-shiryen namu, ka danna muna follow, ka danna muna subscribe, sannan tura shi ga 'yan uwa musulmi na duniya su